Ken kira an sawa dan bura uba ni sha tambayar mutanen Gombe ni sha Allah ya isan mutanen Bauchi ni ba ni amana sai da gimbiyan malaman Gombe Ummi Salma dan kutuma durun ta kira ni na amsa ina zuwa sai na zo ko yanzu wallahi ni ba kare da ce sai daga fa mu sha ruwa dan kutuma durun annan kayya ko yanzu dan bura uba shin ta fa ina suke neman mu nike da kuyakuyan kura masu ata manyan nama dan bura uba to da gudu jibrin shirgi sha Allah ya san abokan gabaki gurusa maza gudu fa barkan bura uba sarki ne jin dan kwata sarki ne malama mai kifa da gimbiyan malaman mai dan bura uba kura angon fa isa cikin dan bura uba kowa ya dame mu Allah ya dame shi yake ni ma haukaciya dan bura uba na gindin dutse dan bura uba kowa kashe kai wani tawara gudu wani tawara gudu ya saka tawara gudu nani ale dan bura uba tawara gudu na zurfadi dan bura uba tawara gudu dan bura uba Umar dan kora biyaro baya zuwa frozen kwana ko yanzu dan bura uba kowa kashe kai wani sai na kashe kai wani da karfe da kutuma duruka ni ma haukaciya sai na kala jibin tinkin me dawo matasan Bauchi kai ya sa dan bura uba waye dame ku mu dame shi babu wallahi ba kare akwai siya ayya mu da Allah ya biya in ya biya ya ƙara biya dan bura uban na zaki kina gida ina tare miki yaki waye dame ki dame shi yaron da yace baya yin ki ba ma yin sa dan uwar mamansa kowa ya ki ganin ki mun ki ganin babansa yaro ya so ki mu daga masa kafa ba ne ya daga masa ayya mana sumayya burin kwan yaro mu ake gudu mu muke bugewa a ce roka ne mu ake gudu mu ake tarasuwa a gaba ki gudu sa abokan gaba su gudu ka be wankan ka bari ba mu fito ba sai da muka shirya ki gudu sa gudu mu ake gudu a taras akan hanya wannan daidai ki ji dadin ki hutu na ji ki jahila sumayya ni kura ajiya